Kallonmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na ina da hujja. A yau shirinmu na ina da hujja muna tare da babban bako wanda a yau zai warware mana wata shubha wadda take ta faruwa a social media. Yallaɓai barka da warhaka. Yallaɓai kin bani dariya. To akramakallah. Duka dai. Da masu kallo za su so su san sunanka a takaice. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko sunana Abdullahi Abdulmumin Abdullahi, wanda aka fi sani da baban gida la uzra illa uzur Muhammad Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Na'am. Particularly daga ina kamar daga last week aka samu wasu cece kuce. Although dama akwai sabanin fahimta na malamai, wani malami ya fito ya yi magana akan cewa malamin shi yana sauƙi alƙur'ani a ƙasa da minti 30. So mutane da yawa sun fito, wasu na ƙaryatawa, wasu na gaskatawa, wasu na ƙaryatawa. To abin da na fahimta shine waɗanda ke gaskatawa kamar suna ta side in shi ne, waɗanda ke ƙaryatawa ba sa daga cikin aƙidar da yake supporting. So shine I guess subhan da muke so a dan warware mana. To alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Yan uwa musulmi baki daya, da farko wannan qadiya da kike fada ni ma na riske ta a social media, naga tana ta yaduwa amma ban ce komai ba. Dalili saboda yanzu rayuwan ta zama wata iriyar rayuwa da jahilai su suke hukunci ba malamai ba. Duk lokacin da aka faɗi wani abu to a sabili na adalci, ina nufin hanya ta adalci, shine a fara neman mafaɗin waye magana, a tuntuɓe shi ya gasgata kansa cikin hujjaj wal barahin wanda zai bayar, wanda za a yi amfani da su wajen tabbatar da gaskiyan shi. Saboda labari ne, shi labari malaman balaga suna faɗa ya hatamilu sidiq aw al-kazb, yana ɗaukan gaskiya ko ƙarya. Idan aka bada labari zai iya yiwa abinda aka faɗa gaskiya ne, in ka ƙaryata a wani layi kake kenan. Zai iya yiwa kuma ƙaryan akai, in ka gasgata a wani layi kake kenan. So akwai abin da daman malaman balaga suke kira da insha'i, akwai abin da suke kira da kabari. To shi labarin shine kabari, insha'i shine abin da ana gaya maka ka san wannan abin gaskiya aka gaya maka, baka buƙatar wani hujja ko dalili akan shi. To don haka shi wannan bawan Allah wanda ya faɗi wannan magana na san shi, wanda kuma ba dan ina aƙida ɗaya da shi ba ko kuma ɓangare ɗaya, ni kai tsaye ban buƙatar wani dalili ko hujja cikin abin da ya faɗa, na gamsu kuma na yarda da shi. Ba dan shi ya faɗa ba, kuma ba dan gasgata faɗin shi ba, a'a dan kawai abin da ya faɗa ni na tabbatar zai iya faruwa, tunda ba mutum ne yake yi ba, Allah ne yake yi subhanahu wataala. Idan ka ji ana abu ba zai yiwu ba, to abu ne wanda ɗan adam shi yake wannan abu. Amma duk abin da aka ce Allah ne yake yi, to ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam ya auna balle ya gane zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Magana ake akan alƙur'ani. Alƙur'anin nan Ubangiji ya gaya mana cikin suratul Rahman aya ta 2, bayan ya ce Ar-Rahman sai ya ce allama al-Qur'an, ma'ana ai allama man sha al-Qur'an. Allah yana sanar da wanda ya so al-Qur'ani. Duk wanda kaga Allah ya yassare wa al-Qur'ani to ya zaɓe shi ne daga cikin zaɓaɓɓun shi, ya bashi wannan littafi nashi. Kamar yanda ya faɗa, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. A annabawa da manzanni ma sai da aka zaɓi wanda za a ba al-Qur'ani, shine sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. A haka Allah ya sahale al-Qur'anin gabayi, al'umar wannan annabi har suke iya haddace shi. Zaka samu yaro ɗan shekara 7, wannan ya faru, an gani an maimaita ya haddace al-Qur'ani. Wanda amrun ajib, abu ne wanda ya kamata ya zama abun mamaki.
yaushe ya san bakin, yaushe ya iya biyawan, yaushe dan ka san Allah ne ke baiwan shi ba bawa bane, ba mutum bane. Idan ka kalli kokolwar dan adam, shi kansa dan adam bai san gejin memory da Allah ya bashi, bai sani ba. Dan daga cikin adadin memory da Allah ya ba dan adam, har ya koma ga Allah baya cika kaso 1 a cikin kaso 100 memory da Allah ya bashi. Kaso 1 a cikin 100 baya cika shi. A ce ya kai gejin kwakwalwan shi baya yi, saboda faɗin girman kwakwalwa da Allah ya ba wa dan adam. To abinda ake so mutum ya fahimta anan, ya gane lokacin da bawan Allah na ya faɗi wannan magana, ya faɗa cewa ni na ji maganan kuma na kalla bidiyon, bayan na ji audio din na kalla bidiyon lokacin da yake magana. Ya ce malamin shi ne, bayan malamin shi yana daga cikin makusantansa, a cikin mutum 3 za a sa shi daga cikin makusantansa. Abu yake faɗi wanda da yaƙini, ya tabbatar, kuma ana ɗaukan shi yake faɗi, kuma malami ne da ya san in ya faɗi magana tana kewaye duniya. Tabbas. Ni a ganina idan ana son a yi mishi adalci, a kyautata mishi zato na cewa bai kamata a ce kamar shi ko irin shi kai tsaye ya faɗi son zuciyar shi ba. A ɓangaren adalci, a cire ɓangaranci dan wannan aƙidan ne ko a'a kamar wani wanda watakila ba a taɓa samun shi da irin hakan ba. Ba a taɓa samun shi da irin hakan ba, ya zo da wata magana wadda za ta zama ba shi da dalili. Malami ne da aka san a kowane ɓangare yana tsage gaskiya, ko da a karan kanshi, ko da ɓangaren abin da ya shafa aƙidan shi. In abu ya zo na gaskiya zai fito ya faɗi gaskiyan shi, ya faɗi dalilan shi. Tabbas. Ni na san shi, ya karantar da ni a Bayero University. Malami na ne, sannan na san shi sani na fuska da fuska. Na san waye shi, amma ba zan ba da shaida akan sanin da na yi mishi ba, sai dai zan ba da hujja, shaida akan maganan da ya faɗa, me gaskiyanta me akasinta. Mu kalli kisar Annabi Sulaiman alaihi salam, aya ta 38 a cikin suratul Naml, wanda yake faɗa ya ayyuhal malak ayyukum ya'atuni ko ya'atini bi arsha, ayyukum ya'atini bi arsha qabla an ta'tuni muslimin. Yace ya ku jama'ata, ayyukum ya'atini bi arsha, wa zai zo min da gadan Bilkisu kafin su zo min suna musulmai, kafin ta zo nan bayan Bilkisu ta yi yunkuro ta to gare shi, yace wa zai dauko mishi gadanta wanda tazarar inda Sulaiman yake da inda Bilkisu yake musafa, tazara ce mai tsayin gaske, sannan gadan yana cikin wani daki da yake da matakan tsaro masu yawa, amma Annabi Sulaiman yace waye zai zo ya dauko min wannan gadan. Qur'ani ne ba da wannan kissa, wanda da ba Qur'ani bane wa jama'an da yawa da za su inkari shi suna da yawa. Sai qala ifritu minal jinn, ko ifritun minal jinni, wani ifrit daga cikin aljanu yace ana atiqa bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Lallai zan zo maka da shi kafin ka tashi daga inda kake, ina jin zan iya haka, zan iya kawo shi cikin aminci. Annabi Sulaiman yaji yayi mai tsayi, sai ya ce, Allah ya ce me, qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Yace sai ga wani wanda indahu ilmun min alkitabi, a wajen shi akwai sani na littafi, ma'ana mun sanar da shi wani abu daga ilimin mu, inji Allah. Yace zan zo maka da shi kafin ka kifta idanka. Falamma ra'ahu mustaqarran, yayin da ya ganshi kan ya kifta idan sai ga gadan. Wannan wani irin aiki ne? Aikin Allah. Amma ai mutum ne yayi. Duda malaman tafsiri sun tattauna akan wannan matsala, wasu sun ce mala'ika ne, wasu sun ce Jibrilu ne, wasu sun ce ma Sulaiman ne da kanshi. Saboda bai kamata a ce a fadan Sulaimanu an sami wanda ya fi shi ilimi ba, ala za'amihim. Ba haka Allah ya faɗa ba kuma. Bai ce wanda ya fi kowa ilimin fadan ba, cewa kawai indahu ilmun min alkitabi. Wasu ka ce a wani salihin bawa ne, ala ayi halin kowaye dai ba Sulaimanin bane, saboda siyakin ayar ya nuna ba Sulaimanin bane. Saboda ya ce ana atika bihi, zan zo maka da shi. To in Sulaimanin ne wa zai zo wa da shi? Ba zai faɗa haka. Qur'ani yana magana ne da masu hankali. Zan zo maka da shi kafin ka kifta ido, kafin kifta idon kuma sai ga gadan. A auna da hankali. Tazarar gurin har an ɗauko gadan, kuma gadan ne ba wani abu aka yi na tashbihi ba. Gadan yana can aka yi tamsilin shi, aka ce gashi a'a shi din ne aka ɗauko. Ya ilahal alamin, kana gani wannan ka san ba aikin mutum bane, aikin Allah ne. To haka alqur'ani
da aka ce maka mutum yana soke alkur'ani a ƙasa da minti 30 sai ka fara gano mutum ne yake da ikon karanta alkur'ani ko Allah ne yake sarewa. Idan ka gano mutum ne ka ce to ba zai iya ba saboda wannan aiki ne wanda kai tsaye mutum ba zai iya shi ba, ko juya takardan aka ce kai ta yi zuwa minti 30 ya wuce ka gama, to ba mutum bane, aiki ne na Allah. Shi kuma aikin Allah tunani baya tunaya yake, ya ake yi, ya kamata a yi, me zai yi me ba zai yi ba. Ala sabilin misal, dan takaitaccen misali ga waya, mutum ne ya yi ta, kana nan yanzu za ka yi waya da wanda yake China, sakanni ne za su haɗa ka da shi. Sakanni, kana Najeriya yana China amma sakan ne zai haɗa ka da shi. Sakanni, kana kiran waya ya shiga ya ɗauka, da za a buɗe maka hijabin ka ga daga inda ka kira wayan network ne yake tafiya, ba kawai tsalle ya je canan ba, daga inda ka kira yake fara motsi ya tafi har ya cimma inda ka tura kuma ya sadu. Wani irin sauri ne wannan, kuma mutum ne yayi ba Allah ba. To idan har mutum ya iya wannan aikin kuma ka yadda ka gamsu ga ta ma a hannunka, ya kuma aikin Allah akarmakallah, ne inkari a wannan magana. Ni a gani na ga mutum mai ilimi mai hankali, wannan ba wani abu ne na amai da magana ba. Jahili talli, cikakken jahili shi zai zo ya dauki wannan abin mara yiwuwa. Isra'il manzon Allah, in na baki labari sai ya baki mamaki, kan nima in ƙara faɗan wani abin da zai yamu tsazo, wanda amma magana ce tabbatacciya haka yake. Gaba ɗaya Isra'il annabi a minti 43 aka yi shi, 43 minutes. Wanda yake neman dalili ya zo ya same ni. A minti 43 aka Isra'il manzon Allah dukan shi. To irin masu wannan tunanin su ne irin su Abu Jahil. Din me irin wannan tunanin yanzu na ba za a iya sauke Qur'ani a ƙasar minti 30 ba, yana da irin tunanin su Abu Jahil. Ba za a iya zuwa daga masallacin Makka ila Baitul Maqdis a wannan ƴan lokutan ba. Ai abu ne wanda ba zai yi ba. Sun saba tafiyan wata guda, ya zai a ce musu a dare ɗaya an je an dawo, hankalinsu ba zai ɗauka. Daga nan ma ya ce musu ba iya nan ya tsaya ba, ya je har Sidratul Muntaha, kai ya ma ga Allah. Sai suka ce to ai ya zo da abin da ma ko Abubakar din ba zai yarda da shi. Tabbas. Amma ana zuwa wajen sayyidina Abubakar aka ce mishi ya Abubakar, yau abokinka ya zo da wani abu wanda kai ma kanka in ka ji zaka ce ba haka bane. Yace me yace wai ya je Baitul Maqdis. Kafin su ga ya mai wancan yace ko ce min yayi ya je inda Allah yake, na yarda. Na'am, Allahu akbar. Anan idan kika fahimta, Abubakar ya yarda annabi manzo ne na Allah. Wani zai ce to ai wancan manzon Allah ne, shi kuma wannan wane ne? Sai ka ce mai Allahu yadri haisu yaj'alu risalatu. Allah shi ya san inda yake sanya sakon shi. Allah shi ya san inda yake kai sakon shi. Ba wasu wanda Allah yake bance ce daga kanku na gama baiwa, ba wanda Allah yake bance ce in na ba wani ba zan ba wani ba. A'a, Allah shi ya sani. Watakila ɗanki da zaki haifa ko ƙaninki yana da baiwar da za a buɗe miki sai kin ce ya aka haka. Ya tabbata wanda kan tarajim na ulama na malamai ya san akwai masu bai wannan. Akwai malamin da idan zai karanta shafin nan sai ya rufe wannan shafi, in ba haka ba sai ya hada ya haddace. Wow. Wannan malamai ne sun san wannan. Duk wani mai karatu ya san wannan. Idan zai biya shafin sai ya rufe ɗayan, in ba haka ba zai hada da nan ya haddace gaba. Duk abin da idan shi ya gane mai shi ya haddace shi. Akwai malaman da in za su shiga kasuwa sai sun sa auduga sun toshe kunnansu, saboda surutun mutane suna ji za su rike. Nan da shekara 10 ka tambaye zai ce da naje kasuwa naji malami naji wane yana cewa kaza sai ya da miki da mun ne. Imam Shafi'i makaho ne. Lokacin da ya makance ya tafi aikin haji shi da wani dan jagoran shi. Lokacin da suka tafi, lokacin a kafa suka tafi. Wasu suka ce a abin hawa ne, jaki ne ko abin Allahu a'lam. Ala'ayi halin dai sun tafi. Da suka je hanyar su ta wucewa akwai wata bishiya. A lokacin da ya zo wucewa sai dan jagoran ya ce durkusa mun zo bishiya. Sai ya durkusa, bayan sun je sun yi wata 6, 6 months sun dawo. A hanyar dawowansu gari yayi gari, wannan bishiyan babu ita, an rushe an yi komai, amma suna zuwa daidai gurin sai ya ga ya durkusa sai ya ce mai anan gurin da za mu tafi ka ce min akwai bishiya, kuma daidai gurin ne. Kai. Wannan duk wanda yake son gani ya je tarjumar Imam Shafi'i ya duba zai ga wannan. Ya ilahal alamin, ne abun mamaki. Bawa daga cikin bayin Allah an ce ya sauke alqur'ani a ƙasa da minti. Abinda kai ba za ka iya sai ka ji kowa ba zai iya ba. Shine. Kai ma kana da taka baiwan wanda wani ba shi da ita. Da haka wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, falala ce ta Allah da yake ba wanda ya so. Inkari da falalar Allah kuma inkari ne ga aikin Ubangiji gabaki daya. Masu ƙaryata wannan su kula.
garin kokarin tabbatar da tauhidi wani abin mamaki kullun tauhidin nan ake so a kafa Allah ne mai yi, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai raya, Allah ne ke badawa, Allah ne ke hanawa. To yau gashi an ce Allah ya bayar an ce kuma a'a ba zai yi ba. To kaji bawan ne yake yi kenan. Duk wanda ya ji ba zai yi ba to ya yadda bawan ne yake yi. Saboda idan har bawan ne yake yi ba zai iya ba wallahi. Ke ma kin san haka ni ma na san haka. A ce a minti 30 mutum ya soki Qur'ani ba zai iya ba. In shi yake yi. Amma idan Allah ne yake sahalewa ai Allah zai yi abin da ya faka. Wannan shine kawai. Wannan ba na gani yana daga cikin maganganun da ya kamata ba za ki ga na yi miki imani da Allah malamin da ya amsa sunan shi malami ba zai fito ya wannan magana kuma na baki misali idan ki duba duk wanda suke zage-zagen na baki yau daga yau ki fara za ki bani amsa malamin da ya amsa sunan shi malami ya fito ya yi wannan magana akan wannan magana wallahi ba zai yi ba saboda ko bai ba malamin da yake bi Ibn Taymiyyah Allah ya mishi rahama ai ba mai inkarin Ibn Taymiyyah original authentic din malami ne duk ɗalibin ilimi ya san wannan ki je kawai ki karanta tarjuma sai ki ji baiwan shi da Allah ya mishi ta rike karatu zaki san dan irin waɗannan abubuwan sun faru wannan wani abu ne wanda in kana zama a tsangayu ni gidanmu yayyena sama da mutum da alqur'ani kuma sun rubuta shi daga farkon shi a ƙarshen shi wani ma ba rubutu ɗaya ba ina da wanda idan zai rubuta miki alqur'ani dugungunan zai fara dugungunan zai fara dugon zai fara sannan ya zo ya dinga ja kamar wasa zaki ga kai kamar wasa yake amma yana zuwa sai kiga kuma rubutu mai kyau ya fita akwai wanda shi kuma wasu lullukan zai fara ko shi din in ya ga dama wasu lulluka zai fara in aka zo wajen biya alqur'ani kuma akwai wani tun ba wannan mashhur ne in kana bukata sai a dauko ma shi a nuna ma shi physical a zahiri in zai biya ma alqur'ani zai biya ma shi da wasali kan gane ba da ki gane ba kamar ya fataha kisra damma dauri kaza sai ya ce kaza kenan haka zai biya miki alqur'ani ko ya biya miki da wasal da harafi na'am alif lam ha ja ka da sai ya ce kaza kenan haka zai je har ya sauke miki alqur'ani wow fadlun min Allah yutihi falala ce ta Allah baiwa ce na'am duk harafin da ya zo miki a Qur'ani sai ya gaya miki guda nawa ne ya zo irin waɗannan idan an ci sun sauke alqur'ani a kaza to annabi sallallahu alaihi wasallam ma yayi mana tarkisin ladan Qur'anin gaba daya a fadin shi cewa wanda ya karanta suratul ikhlas kafa uku ya sauke kawai ya sauke alqur'ani ka karanta qul huwallahu kafa uku kamar ka sauke alqur'ani to me abun mamaki duk lokacin da bawa al-insan da'iman aduwwun ne lima jahil haka dan adam yake kawai yana gaba da abin da ya jahilta da haka wannan malamai wanda suka san me suke ba su fito su wannan maganganun ba duk wanda ke ga ya fito ne kawai imma'atun ne wanda bita zai ina aka ja shi masu jin karatu a rediyo wanda ba karatu suke ba amma in kana karatu kana karanta tarjama ta malamai su imamun nawawi imamun shafi'i imamun malik imamun abu hanifa imamun shafi'i yana shekara nawa ya haddace muwatta imamun malik wanda aka shekara 40 ana rubuta ta imamu malikun da kansa sai da yayi mamakin ya akai kana da dan wannan shekarun ka haddace muwatta ta to wannan abu ne na Allah dan haka ita baiwa Allah ne ke bada ita ba mutum ne yake siyawa kanshi ba ko yayi ya danganta duk lokacin da aka faɗi labari in baka yadda ba to ka bar shi a ranka baka yadda ba in ka yadda ka bar shi a ranka ka yadda amma magana ka ƙaryata mutum in gaskiya yake ka zo ka ƙaryata shi kana da alhaki ka ƙaryata shi yayi magana ka ƙaryata shi bayan haka ba tare da ka tabbatar da gaskiyan shi ko ƙaryan shi ba to wannan musamman malami wanda yake da ɗalibai yake da iyalai yake da magoya baya ka fito kana zagin shi kana aibata shi wataƙila idan yau yayi abun rashin kyautawa guda ɗaya ba za ka iya irga abun alkhairin shi ba ba za ka iya shiryar da al'ummar da yayi ba to ɗabi'ar ɗan adam ya fi ganin aibu ya yayata akan aikin alkhairi wa idza masawul sharru jazua wa idza masawul khairu manu'a idan sharri yazo sai ai ta watsa shi ai ta amma in alkhairi yazo sai a takure shi a kifa wannan ɗabi'ar mutanen mu ce wanda Prof Ibrahim Makari ko in faɗi ko kar in faɗi na san ba zai faɗi wannan magana akan son zuciyar shi ba yana da dalilin shi wannan dalilai na faɗa da hujjoji na wanda da su nake tunanin zan gamsar da duk wani ɗalibin ilimi kuma mai hankali wanda ya san me yake ilimi abu guda biyu ne akwai naqali akwai aqali
akwai abin da ciro shi ake a littafi da hujja, akwai abin da kuma da hankali kawai ake auna shi. To wannan ya ishe mu fahimci cewa duk abin da Allah ne yake yi ba bawa ba to ba abin mamaki a ciki. Qur'ani littafi ne na Allah wanda yake sahalewa shi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ga dama. Ina fatan ubangiji Allah ya bamu sadadi a cikin wannan rayuwar gabaki daya. Sannan matsalar social media yanzu ta lalace, kowa ya zama malami kuma kowa yana bada fatawa wanda ta yi maka kai tsaye sai ka gasgata ta duk ƙaryarta, wadda ba ta yi maka ba kai tsaye sai ka ƙaryata ta duk gaskiyarta. To mu zama ɗaliban ilimi da Allah, mu dinga bincike daidai gwargwado. Iyaka an khaslin bil bahsi an shubhin fama alimta wa ma qad shazza an kasali. Wani mawaƙi yake faɗa, yace na hane ka da kasala cikin abin da ya shige maka duhu, abin da baka sani ba kai tambaya a cikin shi. Anan nake ganin da yan wannan kulaimat, yan ƙananan kalmomi nawa, nake ƙara jan hankalin al'umma da mu haɗa kai. Ko a wani ɓangare mutum ya faɗi magana, in kana da interest a kai na gaskiyan shi to ka fito ka kare shi. Kare wani ɗan izala ne, ni ɗan ɗariƙa ne, ba zan faɗi yayi gaskiya ba. Wani ɗan ɗariƙa ne yayi ba daidai ba, ina ɗan izala ba zan fito in faɗi gaskiyan shi ba. Wannan ba addinin musulunci ba. To aqsamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Haka Allah ya gaya mana, mu riko da igiyan Allah baki daya, kar mu rarrabu. Addinin manzon Allah ya zo ne dan ya hada shi guri guda. Annabi bai san wata aqida kaza, izala, shi'a, kashafandiya, tijjaniya, qadiriyya, duk musulunci ya sani. Inna dina inda al-islam. Addini a gurin Allah shine musulunci. Da Allah gaba aqida mu aje ta a gefe. Wannan kauyanci ne da gidadanci da rashin sanin ina aka sa gaba. Mu zo mu dunguma mu haya addini, mu tsaya akan inganta shi, yi gwargwadon sauke iya abin da Allah ya daura mana na ibada da haƙuƙunan da suke kanmu. Wannan shi ne abin da a takaice a ƙarshe saboda ƙarancin lokaci, wani kira za ka yi wa mutane? Mostly dai matasa ne, amma ka san akwai waɗanda ma ba matasan ba da suke biye musu, waɗanda suke faɗan kalma na ɓatanci ga malamai wanda ake cewa magada annabawa, majibanta al'amuran mutane da yawa suke faɗin kalmomi na ɓatanci don ba su yadda da wata magana da suka faɗa ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, la tuzhiru shamatata li akika fa yarhamuhu Allah wa yabtali. Kar ka bayyana aibin dan uwanka, ka zo ka dinga zagin dan uwanka kana bayyana wani kuskuren shi. In ba haka ba sai Allah zai shirye shi kai kuma ya jarabce ka. Nan fa yana mayi kenan, yana mayi ya kuma idan baya yi. Sannan idan ka aibata mutum da abin da baya yi, kai sai ka yi wannan abin kafin ka koma ga Allah. Bayan haka ba kyau wai yanzu ɗaliban ilimi da malamai su suke bibiyar, za a sa karatun malami tsawon awa 5 ana saurara, ba buri a ji daidai ba, kawai neman ina yi kuskure. Aka ya alamin wannan ce irin rayuwa miki, wai kawai neman ina yi kuskure. Waye gwani ne? Ba wanda aka haifa da iyawa, kowa anan ya samu. Yanzu ina gani shi daga cikin malaman da suka fara wa Prof Makare akan raddi akan wannan maganar, ya je sallan Idi, shi ma naji ya canza ayar farko ya mai da ita karshe, ta karshe ya mai da ita farko. To wannan ya kamata malamai su sani, ba wani gwani. Allah zai iya jarabtan kowa ya kuskure, ko lahu ismatun wal ghayru yaqta'u taratan. Kowa yana iya ba daidai ba, banda sayyidina Rasulullahi, sai da shi a daidai Allah ya yi shi, amma kowa za a tsince shi yayi ba daidai ba wani masumi. Na haka in wani ba daidai ba, bai daidai ba, to kai malami ka fito ka kafe lasifika ka sa mun bari wani bai daidai ba, kai ka iya, kai ma gashi ba je ko ina ba sai a gaba kai ba daidai din ba. Kai daidai din ba taka bace, tabbas Allah ne ya nufa kai daidai din, ba kai ka so kai daidai ba. Shi wancan da bai daidai ba wai Allah ne dan ya bata shi yasa ya ba daidai ba, haka yaso. To da haka da Allah mu zama masu nasiha ga junan mu zama masu san juna. Aqida ce ta mana yawa, mun fi girmama aqidin mu akan addinin mu. Wannan abin da yake faruwa yanzu, duk gaskiyar malami in baya aqida ka kawai mutumin banza ne, duk ƙaryar malami kuma in aqida kai kawai mutumin gaskiya ne. To wannan kuskure ne. Ya kamata mu haɗa kai da Allah, a daina zagin malamai. Babu wata al'umma wadda take yin abin da ta ga dama ga malamai irin wannan. Wallahi Saudiya ba ma malami ba, gwamnati ta ƙara farashin abu. Leman nan misali yana naira 100, a ce yau ya koma 110. A samu wani ya fito ya yi magana kawai akan wannan ƙarin, ba shi minti 30 ko awa 1 ba za ki ƙara ganin shi. Sun je sun aje shi a sijin.
ana bankaɗa masa AC yana shan bala'i kawai yayi magana balantana har wani ya fito ya aibata wani malami. Amma yanzu malaman mu sun zama duk da wasu malaman su suke zubawa da kansu mutunci. Annabi ya faɗa al-ulama umana ar-rusuli malam yukhaliqu sultan. Malamai amintattun annabawa ne middin basu cuɗanyu da sarakuna da masu mulki. Annabi ya ce idan suka zama haka to ba sa tare da ni ma ba na tare da su. Duk malamin da ya je tare gidan gwamnati ya tare da shugaba shine kaza, lallai dole gwamnati ba ta ba zai da malamai. To amma ka bari gwamnatin ta neme ka cikin maslahar ta na addini, ba ka je ka tare mata ba, ka ga ta yi ba daidai ba ka gyara mata, kawai ka zama duk abin da ta yi kawai shine daidai. Irin wannan ake nufi. Allah ya sa mu dace, ubangiji Allah ya datar da mu. Da wannan nake godiya ga shi wannan gida na ina da hujja ko? Na'am. Da Allah ya sa muna da hujja din, kuma hujjar ta zamana ba a kanmu ba. Ka sa akwai hujjar da za ka bayar amma kuma a kanka ma take aiki. Tabbas. To ubangiji Allah ya sa dalilin namu ya zama ya amfani ko da kaɗan ne daga cikin mutanen da ba su fahimta ba. Kuma malamai a ƙara kiyaye harshe, akwai abubuwan da ba shi da ma'ana a fito amma faɗe shi a cikin mutane. Musamman idan kana magana da mutum uku kake magana, in ji malaman balaga suka ce kana magana da me kaliyar zihin, akwai mutaraddid, akwai munkar. Akwai wanda kana faɗa ya gane, akwai wanda kuma sai ya yi inkari, akwai wanda kuma zai ta taraddudi. To wataƙila gaskiya ne, wataƙila ƙarya ne. To don haka in za ka yi magana da mutum ukun nan kake magana, sai ka san wace iriyar magana za ka yi. Kallimun nas bi qadri uqulihim, kai magana da mutane gwargwadon hankalinsu. Wannan shine shawarar da nake ba mutane, da abin da za a faɗa dinga faɗan abin da kowa zai gane lokaci ɗaya daidai gwargwado. In bai gane ba shi ya so. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan gaba muka zo ƙarshen wannan shiri. Mun gode.